fuskar gida gashi ba makotan sa gashi na mushiga shinan ma sabon aiki aiki shi dragon din sa kuma yana da girma nan na ta na kare ne a babu ne kariya nan da ruwa tsanangin nan ga falo falon ma tafce ke ne a ran shi shi muga ventilation nan kitchen ne nan ga wani daki babba dakunan manya manya ne sunan babban gida ake.